yata ko sono ina na na kasi larba su Dubai su Bahrain to na imani zango sun gaba zango arziki ne gaba duniya zango su ne jigawa zango arziki a duniya nan gaba shine jigawa ko ana so ko ba a so domin Allah ya yarda saboda haka ku natsu kar wauta mai wauta ta bai muku ku shirman ku saboda haka ka tsaya na shi cewa dan jiga baya kyashi dan jiga ba bakin ciki dan jiga baya mugunta amma dai APC din garo kalle shi in ka kalle shi duk inda ke dan APC a Najeriya a je jigawa a wannan dungunan ma sauna yayi sai ka ce wa rigima yake dai ko Allah yana ganin kai ne baya so akan kai ne ma ba so ne bane ba rana saboda haka karfe da su zo wani ga cewa yana yi wa da kai a wata ka kabe masa ku kare kanku da mutuncin ku ku zabi lemar ku an faɗa cewa zaben lema shine yi ku so rigima kuma abin da ita zan yi ta duk rigimar Najeriya akan da jiga zan dauka wallahi an ce min barawo an ce za daura ayyana komai an faɗa na ce na ji a irin amma dai a kan jigawa a zolaye ne in ba PDP wani ɗan mazai zo ya ɗauke ku gaba ɗaya a matsayin ganima ba to ba ko ba ganima to domin magana shi ne ana so a mai da ku ganima domin na ce na bar PDP za su ce so a ba su PDP ɗin so ka ɗan jiga ba ganimar APC ba ne ku tsaya kawai ba ruwanku ku zaɓi PDP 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 idan kun gama ku ce to ba ba sai da ho mun yi aikin namu kai ne ba mu to kare mu ni kwa cikin ku Allah zan kare ku domin Allah zai kare mu saboda haka a yanzu akwai ƴaƴana wanda ka tsaya jinku ƴan takara na farko shine Kato Bigman Thank you.